ga an matsa asirinsu yana dab da ya tono, shine sai suka fara bayyana guilty conscious, sai suna son taro da wani don Allah mai girma gwamna kaza ya taimake su, suna so don Allah za su zauna da wani, don Allah mai alfarmawa ne ya taimake su, suna so za su zauna da wani, don Allah his excellency wani mai alfarmawa ne ya taimake su, don Allah suna da magana da wani. Me yasa a wane yana ginin masallaci, don Allah a je a kai mishi taimako, kwamishina wane kai ne a gani da wankakken wando da dogon gemu, tafi ka je ka kai musu taimako. Don Allah wane ya daga wurin sai da maganin shi zai siyar, don Allah je ka a bada kuɗi ko nawa ne a siya, don Allah so ake a zauna lafiya da shi. Me yasa ba a tuba ba kenan? Wanda ya tuba fitowa yake ce jama'a ala fanzuruni, yace jama'a ku ganni nayi amma na tuba, Allah ya yafe ni. In ya so daga nan ya shirya koda menene zai faru. Wannan ita ce tuba ta gaskiya. Domin rashin bayyana da rashin bayyana wanda ya kashe Malam Ja'far, barnatta ita ce za ta iya jawo a afka ma wanda bai ci ba bai sha ba. Ashe wanda ya san yayi abin ya fito ya bayyana kanshi ta fi sauƙi gare shi da kuma alhakin waɗanda zai ɗauka. Sau da hadisin Abu Dauda da aka fita sallar isha, wani ya danne wata mata ya zina da ita, tana kururuwar ihu, sai ya kwace. Yana kwacewa sai wani bawan Allah ya zo kanta, lafiya baiwa Allah wane ne, da ta tashi sai ta ci kwalan wannan. Jama'a suka zo aka yi cincirundo a kan shi, ya ce ya zo kwatatta ne, aka ce a'a, tun da aka same ka a hannunta kai ne. Tun rantsuwar duniya da salati ya aka ce ba a yadda ba, aka kai shi aka daure a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan an yi sallar la'asar aka tara jama'a za a jefe shi, ya haƙura ya karbi kaddara. Wannan da ya san shi ya zina sai bayyana, ya ce wa manzon Allah a sake shi. Ya aka ya ce ai ba shi ya ba, shi ne ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, yadda ya bada labarin nan haka ne. Aka sake shi, jama'a suka yi kukan kura, suka cafko wancan. Manzo Allah ya ce ku bar shi, ya tuba tuban da za a raba shi ga mutanen Madina ya wadace su shiga aljanna. Me yasa ya bayyana tuba a jama'a a daidai lokacin da ba a afkawa wanda bai ci ba bai sha ba? Za a afkawa wanda bai ci ba bai sha ba. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Saboda haka rashin bayyanawa ko rashin bayyana ko tsoron a bayyana ko tsoron su bayyana, wannan duk ba shi ne daidai ba. Dole ne a matsa sai an gano su wane ne suka yi wannan danyen aikin. Ya rage wanne mataki za a ɗauka a kansu. Amma a ja baki a yi shuru saboda tsoron me zai biyo baya ga waɗanda suka matsa suna magana. A 'yan sanda za su kama su je su firgita su a Abuja, za a je a yi tacirin wani, a je a sa mai wutar lantarki a bashi azaba, za a je a kona gidan wani, za a je a kona ma'aikatar wani, za a je a yi kaza, wani za a yi mai kazafi, wani za a yi mai kazafi. Wallahi tallahi ba gudu ba ja da baya, ba gudu ba ja da baya. To jama'a kun ji